babban bakonmu wanda kowa ya sani a kafafen sada zumunta da bangaren sarauta kuma marubuci ne. Yaya kake kallon siyasa a arewa? Kasan yawancin mutanen mu sun ce a yanzu da sabon gwamnati ta zo an bar arewa a baya. Ba wanda suka fi kowa iya siyasa kamar yan arewa. Siyasar fa amma. Riban siyasan shi ne matsala. Yaya kake kallon siyasar Kano a yanzu? Ta rabu gida biyu daidai a tsakiya. Shi aringizun zabe kowa yana yi in ya samu dama. Amma kar a kama